zan so ba, ko da wasa ba zan bar ki ba. Ina duba har ciki ni ban ga kamar ki ba. Mun saba ni da ke ba za a raba mu ba. Mun caba in kai aure mun yo gaba. He ya zana yi in ba a bike, raina da zuciya kin mallake. Kin zama ni na zama ke, gida daya mu zauna. Alhaji, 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 Alhaji. No, no. Aha! Ha! Aha! Burning sounds on the bit. Who's with it?